To muna yi wa masoyanmu barka da shigowa nan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine ziyartarka na farko, ka tabbata ka yi mana subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Mun gode. Wannan dai shine bidiyon yadda aka ƙona wa mawaƙi Rarara motocinsa da gidajensa da ke garin Kano, yadda aka ci mai mutunci aka ƙona mai motoci da kuma gida a cikin garin Kano. Yanzu dai kun ga wannan bidiyon da kuka gani a baya shine idda yake zuwa yana ziyara yana ziyartar idda aka yi mai wannan ta'asa. Yanzu nan ba da jimawa za mu sa muku cikakken bidiyon, bari mu sa muku shi ku gani. Mu dai ku kasance da mu a koda yaushe. Ka tabbata ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. To wannan shine cikakken bidiyon, gashi nan za mu sa muku shi. Saman kankani rara na kan hutu ne jami'a jirgin sama ba a yi mai gada. Kariyar kuma hansada kun sake rara ya riga ya yi sama. Dutse na tsakar ruwa shi yake rana ba za ta iske shi ba. Kariyar kuma hansada kun sake komai sara da masussuka kore ba za su. To a yanzu dai kun ga cikakken bidiyon yadda aka yi ma mawaƙi Rarara, yadda aka ƙona mai gidan shi da kuma motocin shi. To mu dai abin da za mu ce a nan shine Allah ya kiyaye, Allah ya maida masa da alkhairi. Yawwa mu dai abin da muke so da ku shine masoyanmu ku kasance a koda yaushe tare da mu. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha, ka shiga ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.